suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ya ake ciki? Kamar yadda na gaya miki, na rushe kimar Umar Hashim a zuciyar Karima. Babu shakka haka ne. Amma sai dai wani sabon al'amari yana shirin faruwa. Hakan yasa na kira ki, ranki ya dade. Menene shi? Naga MD yana so ya kulla wata alaka da shi da Karima. Duk da cewa ban san menene fa'idar yin hakan ba. Amma dai akwai dakata. Me yasa kike bani wannan labarin? Saboda mu dauki mataki ne, ranki ya dade. A haka ga ki kaman wata wayayya, amma kuma san ba haka bane. Yana da kyau kafin ka bada magani ka san wace irin cuta ce. Ki magana da ita sai ki ji menene alakar su. Idan abin ya shafe mu sai mu sanya za a yi mu rusa su. Ai na yi magana da ita, ranki ya dade. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Daga ina kike na ganki a kafa haka? Wallahi daga kamfani nake. Amma kike wannan doguwar tafiya haka? To ya zan yi? Da alama akwai damuwa a fuskarki. Gaskiya ne akwai abin da ke damuna. Shin ko zan iya sanin damuwar ki? Hamim Ain. Samira, na gode da taimakon da kika mini. Duk da labarin da kika bani shine labari mafi muni a tarihin rayuwata. Amma dai kin gaya min abin da ban sani ba, kuma kin fitar da ni daga cikin duhu. Na ɗauke ki ƙawa kuma cikakkiyar aminiya. Hakan yasa duk abin da na gani daga gare ki mara kyau ba zan taɓa bari ya cutar da ke ba. Sannan kuma zan ci gaba da baki shawara mai kyau. Zan ci gaba da tsayawa a bayanki. Amma menene alakar ki da MD? MD kuma? Me kika gani? Yanzu na ganku a bakin hanya. Ina mai baki shawara. Ki bi a hankali fa. Kin san cewa MD makiyin Umar Hashim ne? Kuma duk wannan abubuwan da suke faruwa da sa hannunsa. Ya kamata a cikin zuciyarki akwai shirin ramuwa. Wai cewa ya zamu ture ni da shi guri guda. Ma'ana kenan yanzu yana sona. Yana son ki. Haka yace. Ke kuma wace amsa kika bashi? Na gaya masa ya jira ne tunani, amma ke yanzu menene shawararki? Ni ma zan yi tunani. Gaskiya wannan duniyar taɓo da taɓi ne suka cika ta. Ban yi tunanin MD zai bi wannan hanyar ba. Layin da Hajiya Sara ta bi domin rusa shi, shi ma salon layin yake so ya bi. Sai dai amma ya manta wani abu. Karima tana yi wa Umar Hashim so ne na gaskiya. To amma menene fa'idarsa na cewa yana son Karima? Ranki ya daɗe. Ƙarya yake yi. Soyayya shiri. Kuma idan bai gaya mata haka ba, ita ma ba za ta taɓa yadda da shi ba. Da yiwuwar ya gaya mata wannan shirin soyayyar nasu shine zai zama silan rushe dukkan wani shiri namu. Ya dawo mata da soyayyar Umar Hashim. Kuma babu shakka idan ba mu wargaza tsakaninsu ba, ni ce wacce zan fara shiga cikin caɓi. Yanzu menene abin yi? Na fahimci ita wannan duniyar aikin alkhairi take so, sai ku zauna lafiya. To amma muddin in ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to kai taka ko ɗumi ba za ta yi ba. A yanzu haka
Hajiya Sara da Hajiya Nafisa suna cikin tashin hankali. Saboda tsohuwar matar Matawalle ta zo da wata yarinya ta ce yarsa ce. Kuma bisa dukkan alamu. To amma idan wannan yarinyar ta tabbata cewa diyar Matawalle ne, to yau kan bacci sai dai rabi da rabi. Idan MD yayi nasara akan sa Hajiya Sara, to kamar yayi akan mu ne. Dan na san babu wacce tsana a halin yanzu sama da ni kuma babu wacce na tsana sai wannan yarinyar da take shishigewa Hajiya Nafisa. Ki zuba wa Karima guba. Da yiwuwan ko kin taba kallon damusa a cikin keji a bayan wasu karaba. To gashi yau kina kallon ta a zahiri. Ni kura ce, zan ci rabona kuma zan ci rabon wasu. Amma ke ba zan ci rabanki ba, sai dai in ƙara miki daga cikin kaso na. Waye dace waye sabo wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Muddin wannan yarinya ta tabbata diyar Matawalle ce, ɗaukakarki ƙasa za ta yi ne. Ikonki da kuma gatanki za su samu rauni na idan Matawalle da kuma sauran jama'a. Ni ma na yi wannan tunani, to amma sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Alamu sun nuna muna da alaƙa da ita idan kika dubi yanayin zubin halittarta da kuma ɗabi'unta. Ba zan bari hakan ya tabbata ba. To ta yaya? Tunda ba ki da alaƙa da wannan likita. Mun kulla ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Likita ne wanda kika bar number wayanki akan desk nasa na office. Likita suna na Hajiya Sara. Ni ce matar Matawalle. Ka faɗi duk abin da kake bukata na farashin kuɗin da kake so. Idan ya tabbata cewa wani yarinya iyar Matawalle ce, to ka canja. Hajiya, ni da Matawalle akwai aminci, ba zan iya irin wannan aikin ba. Kaga likita, a wannan zamanin da muke ciki, duk amincinka da mutum ba zai iya amfanar da kai da miliyoyin kuɗaɗe ba. Illa ɗan isa ne wanda ba zai iya wuce 'yan ƙananan kuɗaɗe ba. Ni kuma zan iya baka abin da za ka yi shekara 10 kana amfana da shi, in dai akan wannan matsalar ne. To, ki dan bani lokaci zan yi tunani akai. Ya amince? Zai amince. Waye dace waye sabo wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Umar Hashim ya gamsu da dukkan bayanai na. Hakan ne yasa muka fara kulla alaƙar dasa ɗan ba. Akan yadda ƙudurinmu zai fara. Duk da cewa ba yanzu ne ba, amma dai za mu fara samar da manufofi wanda zai gamsu da cewa abin da muka gaya masa gaskiya ne. Kamar yadda na fara gamsar da shi a yanzu. Duk wata hanya da ta fallasa mu, dole za mu bi mu kulle ta har sai sanda burinmu ya tabbata. To, na miki alƙawari zan ƙara miki kashi 1 akan abin da ne alƙawarin zan baki.
kuma ina tabbatar miki da cewa matukar wannan buri namu ya cika to zan miki gurbi mai karfi a cikin siyasan. Zan yi duk yanda zai ki samu babban matsayi, sannan zan baki kashi 2 cikin kuɗin da na yi alkawarin zan baki yanzu, kuma ba tare da bata lokaci ba. A'a ranka ya daɗe, ni tsarin aiki na ya sha bamban da na mutane. Ba na taɓa karɓar kuɗin mutum sai na kammala masa aikinsa. Sima, tsoron me kike yi? Babu abin da nake tsoro, tsari na ne haka. Kuma kai ma ka zama cikin shiri da yadda za mu fara saka a cikin shirin. Na baki wuka da nama, dukkanin wani tsari da kike ganin ya dace a ɗora na akai. Babu damuwa, a shirye nake. To na gode, sai ka ji ni ranka ya daɗe. Saduwa alkhairi. Makarantar koyon aikin lafiya wato Muslim Community College of Health Science and Technology da ke bayan babban asibitin Funtuwa jihar Katsina na sanarwa al'umma cewa ta fara sai da fom ɗin shiga makarantar na zangon karatun shekarar 2021 zuwa 22 tun daga ranar Litinin 1 ga watan Maris ta shekarar 2021 akan kuɗi 4,500 kacal. Za a iya samun fom ɗin a dukkan rashin Zenith Bank da ke faɗin ƙasar nan, sannan a ziyarci sashen makarantar na yanar gizo wato admission.mcchstfuntua.edu.ng domin cika fom. Kwasa-kwasan sun hada da HND da ND a fannin dental therapy, environmental health technology, health information management, diploma a fannin dental surgery technician, environmental health technician, health information management, biomedical engineering technology, community health, medical laboratory technician, pharmacy technician, public health, certificate a fannin community health da kuma biomedical engineering. Sanarwa Aliyu Hamisu Matazu, registrar. Waye dace waye sabo wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. An dauka? Sanu. Sai ku samu wuri ku zauna ko? Za mu jira. To mun gode. Mun gode. Za ku iya tafiya saboda za mu dade. A'a. Babu damuwa, za mu jira. Zan babu daɗi da na ji cewa Umar Hashim zai aure Hajiya Nafisa. Wai kuma har ya amince da cewa zai aure ta. Sai nake jin abin kamar a mafarki. Ba ma ke kaɗai ba, dukkan ma'aikata sun ji irin abin da kika ji. To amma menene ra'ayinku dangane da wannan al'amarin? Dukkanmu ba ma goyon bayan Umar, kuma mun yanke hukunci idan Umar ya aikata wannan kuskuren, dukkanmu za mu juya masa baya. Juya masa baya kamar yaya? Za mu bar shi da aniyarsa, ba za ya ƙara ganin wani annuri a fuskokinmu ba. Domin ta haka ne kawai za mu sa ya gane kuskurensa. To wannan abin da kuke shiri ne, babban kuskure ne. Kuma da shi ne za ku rusa duk abin da muka yi a baya. Me yasa za ki faɗi haka? Ya kamata a ce ke ma ki ji zafin wannan abin. Me zan ji zafi? Ya fasa auren Karima, zai auri Hajiya Nafisa?
mu fa muna faɗa ne akan cewa ko da Umar ba zai cika alƙawarin da ya ɗauko Karima ba to ya fitar da ke. Ai daman na faɗa. Lallai sai yanzu ne shirin su zai yi tasiri a kansa. Amma fa ku yi tunani sosai. Umar Hashim mai girma Matawalle ya kira shi ya bashi auren yarsa. To ta yaya zai iya ce masa a'a? Na san ko da kai ne ba za ka iya musa masa ba. Kuma babban mutum mai matsayi na ɗaya a jiha a cikin 'yan kasuwa. To ina gaskiyar da Umar yake takama da ita? Shin dama ba ta tasiri akan manyan mutane ne? To suwaye kuma ba manya ba? Hajiya Nafisa ko MD ko kuma Hajiya Sara? Ko kuma sauran miyagun da ya toshe barnarsu? Kaga Malam Ali, kada ka bari raunin fahimtar wasu kai ma ya raunana fahimtar ka. Ina da yaƙini idan za a baka biro ka rubuta wane ne Umar Hashim. Na farko za ka rubuta Umar Hashim shi mutum mai gaskiya ne. Na biyu kuma mai amana ne. Tabbas zan rubuta haka. Ko shakka ba na yi, to amma fa anan ya faɗi. Rauninsa ya bayyana. To wannan raunin da kake faɗi yanzu shi yake nuna maka cewa shi mutum ne. Kuma kowane mutum kashashe ne idan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane irin mutum yana iya yin daidai kuma yana iya yin rashin daidai. Amma wanda Allah ya cika shi ya daidaita shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Umar Hashim ya yi kuskure sau ɗaya kuma mu ce za mu masa tawaye, to wannan rashin adalci ne. Ya kamata mu tsaya mu kalli abin da yake faruwa da idan basira. Lallai akwai wani kulli a cikin wannan al'amari. Don haka shi za mu yi ƙoƙari mu warware. Na markala. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Farkon zuwanmu da ƙarfin gwiwa ta umma, amma yanzu na karaya. Me yasa? Yayin da gwaji zai nuna cewa ni ba 'yar Matawalle ba ce. Me yasa zaki wannan magana? Hajara, shin ke ma zuciyarki ta fara zargin cewa maganar da mahaifiyarki take ba gaskiya bane kenan? A'a, ba haka nake nufi ba. Daga cikin ilimin da Allah ya bani na karantar dan Adam, yana nuna cewa suna shirya wani makirci da zai danna gaskiya. Na yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma na yi tawassali da Alkur'ani mai girma. Na yi tawassali da gaskiyar da muke da ita. Alfarma Annabi da Alkur'ani ba su isa su tozarta mu akan gaskiyar mu ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Fa'iza. Maryam. Lafiya kalau ki kake? Lafiya kalau. Daga ina kuma? Wallahi daga ma'aikata na fito, yanzu nan ma abin hawa nake jira. Ayya, Allah sarki, ina na kuwa? Sun riga ni fita daga ma'aikata tun ɗazuma na ga sun fito. Kin ga yadda nasihan na ta mai da ni ko? Istighfari da salatin annabi da kuma hailala sun gyara mun zuciyata da kuma ayyukana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shakka babu, na yi matukar farin ciki da na ganki a haka. Kafin na haɗu da nasihar nana, tabbas ni dabba ce. Kuma da na mutu a cikin wannan halin, tabbas da wuta zan tafi. Wa iyazu billahi, dan Allah ki daina faɗin irin wannan magana. To menene maraban mutum da dabba? Manufa da bin ka'ida su ne suke bambanta mutum da dabba.
kamar yadda dabba ba ta da manufa kuma ba ta da ƙa'ida, dukkan abin da ta sanya kanta shi take aikatawa. Mu ma san da muna rayuwar bariki haka muke yi. Dalili na kuwa shine dabbobi suna tafiya tsirara, to mu ma muna tafiya haka. Mace ta sanya matsatsin kaya ko ta fito da rabin kafaɗinta, ko kuma wai ana kallon fatan kirjinta wai da sunan kwalliya. Babu shakka wannan tsirara take tafiya. Kuma yadda ake jibgar dabba, mu ma haka wasu mazan suke jibgar mu. An jima kaɗan za mu koma bayan mu raɓe saboda rashin sanin darajar kai. Kuma wani abun ban haushi ma, ki ga wani nunan namiji wanda ko wanka ma baya samu akai-akai. Da zaran kin raɓe shi za ki ji warin abin yana tashi ko kuma zarnin taba. Kuma wai shi ne zai rinka baki umarni ki rinka bi bacin kin guje wa umarni iyayen. Wani ƙato ya zo ya sake aikin da babu lada, da a ce za ki mutu a ɗakinsa ɗaukan ki zai iya je ya jefar da ke. Mun sha jin malamai suna cewa Allah baya son masu fasadi da aikata barna a bayan ƙasa. Hatta azaba da kuma makomarsu duk an gaya mana. Amma kuma a hakan muke kangarewa, kuma tun a duniya bawa yake fara girban abin da ya shuka. Domin ƙarshen 'yar bariki wacce ta sai da mutuncinta akan son abin duniya. Idan ta tsufa ma sayar da sigari da goro ne. A lokacin ne sababbin 'yan bariki suke kallonta a matsayin shekakkiyar tsohuwar da ba ta da kima kuma ba ta da daraja. Su ɗin ma kuma idan ba su tuba ba, hakan ne zai zo ya kasance ƙarshen su. Kalli fa, sun san fa farkon wa'annan, su ma kuma sun san ƙarshen su hakan ne. Amma kuma su ko a jikinsu hakan bai dame su ba. To ki gaya mu, wane ne wanda yake kallon wuta kuma ya fada a ciki? Sai dai makauniyar dabba wacce take mahaukaciya. Amma ai ko dabbobi masu ido ba za su ga wuta su fada ciki ba. Haka ne, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, kyawawan ayyuka suna goge munanan ayyuka. Don haka a yanzu na cika ɗabi'una da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aikata, shi nake ƙoƙari na kwatanta iya bakin iyawata, a yayin da kuma na cika zuciyata da san Annabi da kuma ƙaunarsa fiye da yadda nake son iyayena da kuma ni kaina. Ina son kuma ahlul baiti, ahalin gidan manzon Allah. Ina son matan shi da 'ya'yan shi, kuma sahabban manzon Allah babu wanda nake warewa. Kuma duk abin da aka ce na bayar saboda girman Annabi zan iya bayarwa. Idan ina tsaye aka ambaci sunan manzon Allah, to sai na zauna saboda tsabagen shauki. Haka kuma idan ina zaune aka ambace shi, to sai na kwanta. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi sallallahu alaihi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mabudin dukkanin baye-bayen halarar Ubangiji sallallahu alaihi wasallam, wa khatimi silkin rusul, kuma shine cikamakin silken da duk Allah ya bawa kowane irin annabi. Manzo Allah shine cikamakin wannan silken da aka bawa dukkanin annabawa sallallahu alaihi wasallam, khataman muqaddama, da shi aka cika su dukkanin cikar da suka samu. Sai wani mai yabo yake cewa kaifa tarqaruqi ya kal anbiya'u ya sama amma dawalat asma'u. Wai ta yaya hauhawar annabawa za su hauhawa su iso mukamin ka ya rasulullahi? Ya sama'an, ya saman da ma dawalat asma'u, babu wata saman da take gasa tsayi da shi shine Muhammadun rasulullahi. Wani mai yabo yana cewa fama balgul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Wato da ya faɗi maganar yace fama balgul ilmu fihi annahu basharun, yace mu abinda muka sani cikar ilimin mu cewa manzon Allah mutum ne, saboda waliyi ne da isarsa da buwayarsa a cikin soyayyar manzon Allah. Yana kwantawa bacci sai mafarki da manzon Allah.
sai annabi ya cika masa shiftar baitin yake cewa wa annahu khairu khalqillahi kullihim, ai kuma ni ne cikamakin halittar Allah gaba ɗayanta sallallahu alaihi wasallam. Wato shugaba dukkanin wata isa ko wata buwaya ko wani mukami bai kai na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a jingina da manzan Allah a durkushe sallallahu alaihi wasallam. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba, mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ranka ya daɗe, doktor yana son ganin ka. A ranka shi daɗe, ga sakamako ya fito zan baka. Na fi so ka karanta kowa ji. Mun kuma zan iya baka abin da za ka yi shekara 10 kana amfana da shi in dai akan wani matsalar ne. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya bude wanda nake ta baku labari babu abin da babu a ciki. Dama nan shine SDK Textile da kake magana? Ai ko shine. Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri. Wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif. Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya. Muna gabatar muku da sabon shagon mu na Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK Textile. Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium kantin Kwari. Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne. Muna da bangaren high class, muna da bangaren exclusive, ga bangaren mai yan kaniwo. Muna da bangaren SDK Fashion da kuma VIP section. Abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile. Zo musulmi daga Abubakar sarkin arna. Mi za faɗa musulunta? Ka ce la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. To daga yau ka zama musulmi sarkin arna. Daga yau na zama musulmi, shi kuma Adamu ya shiga haku. Ya shiga uku. Adamu ya shiga haku dan shi ya biya kuɗi ya bada taura ya turo ni kan Amina. To ba komai. To yanzu ya za a yi da shi. Ka kyale su kai ka riga ka bar harkin aikin banza. Alhamdulillah. Wani suna za a baka yanzu? Sunana ku na musulmi. Sunan musulmi kake sha'awa? Wanne kake sha'awa a cikin sunan musulmi? Wanne kake sha'awa a sunan musulmi? Suna kamantin da kai yaƙi a kaina. Allahu akbar, suna na kake so. To kai yaƙi ka san yadda ake shan fama da ita tuntuni? To ba komai. Ka san gwagwarmayar da aka sha a kanta? Ban sani ba wallahi. To wannan baiwar Allah wahalar da muka bata wahalar da aka bata. Allah ne kaɗai mai saka mata amma Adamin da ya turo mu. Na'am. Ba komai ina ne? Na garin Tuba. Ka san bil haƙi. Alhamdulillah ai shi yasa jiya tun jiya na ɗaura kaya na ce zan zo gun Madugu uban tafiya ya gani. To ka zo gun ba da magani na malam bil haƙi da ikon Allah. Ka jima a jikin baiwar Allah nan. Subhanallah na kai shekara 30. Shekara 30? Eh da kake gani na. Wannan waye? Mijina ne. Kai ne mai gidanta? Sarki Arna? Na'am. Ina so ka fita daga arnanci yau. To shikenan. Ka zama musulmi.
za ka iya? In Allah ka za a yi. To in kai ka rabauta. To alhamdulillah. Za ka je ka haɗu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ka je ka haɗu da Allah cikin mutunci. Na sai ta samu rabo na runkuɗe shi. Ba komai sarkin arna daga yau ka daina. Ka daina fidda mata rabanta. Ka daina mata wasa da dukiyarta in Allah yarda ka zama musulmi ba za ka ƙara cuta ba. Sarkin arna ka musulunta. Na yarda. Ka yarda? To za mu baka kalmar shahada. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To daga yau sarkin arna ka zama musulmi. Alhamdulillah, na gode. Yanzu ma na musulunta da wani sarkin arna. Yanzu ma kai ma ga ina garin to ka musulunta. Kafa za ka fita amma. Ta kafar dama. Ta gunda ta na ta taka ni. Haka ka ta yi? To fita ta wajen. Ta kafar. Fita ta kafar. Ka dakata min man daure kayana ko kuma sai ka haura mini. Ki haƙuri, tattara a hankali. Tattara a hankali ba komai. Ni karka min haka. To a hankali, a hankali. To shikenan. Allahu akbar. Me sunanki? Hajara. Hajara. Allah ya albarka Hajara. Allah mun kwana muna addu'a dan bukatar mu da ta mutane. Allah ka biya bukatun gaba daya. Mun wuni muna neman biyan bukata a wajenka. Allah ka biya bukatar da rahamarka. Mun karanta alqur'ani mai tsarki ba mu san adadi ba. Allah dan neman yardarka, dan kusanta gare ka. Allah kusantar da mu wajenka dan rahamarka. Allah kusantar da mu kusa da kai dan rahamarka. Kusantar da mu kusa da kai dan rahamarka. Allah gafarta mana. Allah gafarta iyayenmu, Allah ka mana albarka, Allah ka wa zuriyarmu albarka, ya Allah duk wanda ya saka abin sadakarsa cikin akawun namba, Allah ka biya bukatarsa don rahamarka. Mun karanta alkur'ani, mun yi sadaka, mun yi yanka, Allah dan neman kusanta gare ka, ya Allah ka biya bukatar bayinka, ya Allah ka biya bukatar. Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki wanda ibiyo malam Abubakar Bilhaki dama. Shin baki san cewa idan kika tafi kika banni zaki banna cikin masifa ba? Ai kai ma ka sani, kuma wallahi daga nan ba zan koma gidan Alhaji Gali ba. Kuma haka za ta yi tabin mu har sai bukatun mu ta gama biya. Albishirin kuma kallata fina-finan Hausa musamman masu bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Allanuhu. To dai yanzu zauna ta kare domin kamar yadda muka alkawarta muku bayan hutun azumi da muka je na shirinmu mai suna Gargada daga episode na 8 yanzu kam jira ya kare. Shirin Gargada episode na 9 zai ci gaba da zuwa muku ranar Laraba 2 ga watan 6 shekarar 2021 da muke ciki, wato Laraban nan mai zuwa kenan. Na rike ka da gaskiya amma ka ci amanata. Na je nema mata mutuncinta ne har haka ta faru. Idan baki ka bani mamaki. Alhaji kai hakuri. Ita ce daman na gaya maka wannan ranar nake jira kuma gashi ta zo. Gargada sai ku tara zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Allanuhu. Gargada. Likitan gashi, tausa, miƙa duk ba haka bane. Likitocin physio suna da sashe wanda ya danganci sashen orthopedic bangaren da yake da alhaki da rage kiba, ciwon gabobi da wuya har kafa da take yatsan kafar mu. Da bangaren ONG wanda yake da alhaki da matse jikin mace da ciwon baya bayan haihuwa, budewar mara bayan haihuwa. Da bangaren geriatrics wanda yake da alhaki da masu ciwon siga da ciwon hawan jini. Da bangaren economics wanda yake da alhaki da duba duk wani aiki da mutum zai a office ne, a kan kwalta ne, a cikin gida ne wanda zai iya jawo masa ciwo na gabo. Akwai kuma pediatric wanda yake da alhaki da duba yara waɗanda suke an haife su da karamin kai ko babban kai kuma ya zamanto hakan ba sa yin abubuwa tare da sa'anninsu. Akwai cardiopulmonary bangaren da yake alhaki da duk wata cuta ta danganci zuciya da huhu. Akwai kuma bangaren neuro wanda yake da alhaki da duba marasa lafiyan da suke da karkacewar fuska ko shanyewar ɓarin jiki. Akwai sports wanda ke da alhaki da ƙarin kuzari da ƙarfi da dabaru da wayanda suke motsa jiki. Wannan kaso ɗaya ne daga cikin kaso 100 na abubuwan da physiotherapists suke yi. Sunana Dr. Kamal Muhammad Bello, ina alfaharin zama ɗaya daga cikin likitocin physio. Idan santa wajen shagali biki bidiri zalla, tararrukan siyasa da bikin aure a nan muka yorata. Idan santa wajen shagalin biki bidiri zalla, tararrukan siyasa da bikin aure a nan muka yorata. Fes guri na alfarma, caf idan santar tayi, taro cikin walwala da
da nishaɗi zukata a cikin sanyi. Masu son gudanar da taron walima cikin event center ta mun shirya tarbar ku safsaf har da tsaro abin da muke fata. Event center wajen shagalin biki budurin zalla tarurrukan siyasa da bikin aure. Kai haba dan bala ina zaka je haka kana tsallaka titi baka dubawa kai baka gani ne ku min uzuri idona ne ya rufe ina gaggawa tsallaka chap event center. Chap event center kwarai ma kuwa domin suna kayatar da daukacin al'umma shagalin bukukuwan walima birthday kai ba iyana suka tsaya ba akwai farfajiyar filin gudanar da maulidin fiyayyen halitta annabi Muhammad ko saukar alkur'ani mai girma. Yau ga dama ta samu ina 'yan siyasa da iyaye mata wanda ba sa so 'ya'yansu su nesa da su wai nesa ta zo kusa na zaune bai gagari ba. Chap event center ta shirya tsaf don gudanar da dukkanin wani taro cikin kwanciyar hankali da tsaro. Dungurungun haihuwa da hanji sukan iya daukar nauyin ci da sha ga mai bukata farashi daidai aljihu. Mu ma ba za a ban mu a baya ba. Chap event center kenan da ke Dala local government cikin kwaryar birnin jihar Kano. Adireshin ta shine 661 bayan Dala titin makabartar Kuka Blukiya ko kuma makabartar Dan Kabo. Domin karin bayani ka kira nambar waya kamar haka 0703903519 sai kun zo. Wajen shagalin